A yau zan nuna muku yadda za ku siya 1 gig akan naira 150 kacal a layin ku na MTN da Itel. Ku biyo mu domin ganin yadda za ku siya wannan data. Da farko dai idan ku shiga phone call naku sai ku danna *121#. Ku danna *121#. Bayan kun danna *121#, yau bayan zai nuna muku abu kamar haka sai ku danna lamba ta 6 smart data lamba ta 6. Yau bayan kun danna ku danna za ku ga an sa 1 day offer 30 days offer, ku danna kan 30 days offer na biyu kenan. Yawwa bayan kun danna 30 days offer, kun ga datan da suke da shi suna da 6 gig akan naira 900, akwai kuma 7 gig akan 1500, akwai kuma 20 gig akan 3000. Yanzu sai ka zaɓo wanda kake so ka siya. Idan 6 gig akan 900 ne to idan 7 gig akan 1500 ne, idan 20 gig akan 3000 ne dai gashi nan kowanne zaka iya siya a ciki. Kuma ka bar shiga calculator naka ka yi 3000 times 20 za ga ya baka duka 1 gig ɗaya akan naira 150 ne. Yawwa idan kana son na 3000 ne sai ka danna 3 domin siya na 3000. Bayan kun danna na 3 domin siya na 3000 ya nuna muku haka. Idan kuna so ku siya data sai ku danna accept na ɗaya kenan. Idan kuma kuna so ku cancel sai ku danna cancel. Na gode sosai, ina godiya sosai da kallon bidiyon da kuke yi. Kuma idan wannan bidiyo ya burge ka, ka manta ka danna like.